mai rolling? Yan bisa. Action. Assalamu alaikum jama'a, sunana Halima Yakubu wadda aka fi sani da fitowa a cikin shirin shakundum. To, muna masu gabatar muku da gidan abincinmu mai suna na Kogode Restaurant. To, mai magana Alhaji Umar na Kogode, mai na Kogode Restaurant. Muna yi wa jama'a fatan alkhairi musamman pioneers. To jama'a, muna da abinciccika kamar haka, kamar shawarma, fried rice, ga tuwo bai iya sunan shi da turanci ba, ga doya, ga chips da dai sauransu duk a cikin nan. Sannan muna tallata kamar biki, idan mutum zai yi biki ko zai yi suna haka ko wane ne, muna da event. Sannan muna kai odar abinci idan mutum yana bukata, komai da komai muna da shi a nan sabon titin Mandawari daidai yauwa. Kar ku bari a baku labari, domin wannan abinci da kuke ji da ganin shi wallahi yana da daɗi. Dan yau sai da na ci plate 10. Kar ku bari a baku labari, wannan abinci ɗanɗanonsa yana da daɗi a sabon titin Mandawari daidai ɗan dago ya sunan plaza. To, Amira Plaza. Jama'a muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka gaya muku, wannan restaurant namu yana karɓar fai a sai abincinmu, farfesun naman kai, farfesun kaji, farfesun kayan ciki, haka kaya da shawarma da kayan abinci kala-kala a cikin farashi mafi sauki. To kuma sannan muna karɓar fai, ana biyan mu da fai network. Domin mun yi haka ne domin karfafa wa pioneers gwiwa, ba wai don mu tara fai mu fi kowa ba. Idan don mu tara fai mu fi kowa ne, muna da hanyoyin da za mu same shi, amma mun yi haka ne don ƙara wa pioneers ƙarfin gwiwa, su san cewar ba aikin banza suke ba, za su ɗibi ta gomashinsu musamman a nan gaba ma. Wannan gaskiya ne, mun gode, sai mun ji. Ok, na gode, na Kogode Restaurant. Thank you.